ka bashiri ya shugaba mai kyan tsari sanka ya sanya kauni sururi shugaba mai yawan alkhairi sahibul judi baka kori ka hane mu yin kage da sharri mun yi godiya sirri sirri kan rike mu sirrul asrari mu masoyanka ne tun fari samu zo ziyarar ka a jeri dan isar Fadima muku tari dan sabar hama gausul asari dan harazimi sahibu sabari dan isar shakfudu a sirri dan isar sahibu zikiri sahibu zikiri da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi Kalikin halitta Allahu kai na sa abar da kwanyin madahu ba mu iko mu wake fasi wa annabin muke nan mahamudi Rabba Allah ka kara salati Musa Mustapha mai kyan sauti Ali ka sanya sabaiti har da Fatima yar Zuljudi da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi Sasabansa sun hubbu masu yin biyayyar mahabubu auliya ma ba su da aibu masu kare girman Mahmudi Katimul Kadim Shaktijani shugaban waliyan zamani Shehu Barhama in yassani Gausin lashi kai ne fardi da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi Shak madagire cewa a teku Shak harazini san ka a hakku Shak fituhi mai sirrin takku Sayyidi kawo akul mahdi Rabbana tsare mu dukan sharri ba mu karfi ka ba mu sururi ta yin yaban da tsari kai isar cikar hamdu da abdi da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi Rabbi sarki ka karan so a cikin ma'aiki in samu kaso dan zara usa in so san waninsa san bana so ya rasul mai kyan saje fada ta san ka mu can muka je mai Aisha da Hafsa da Dije ya sidi kai kake da mazaje da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi ya sayyadil waraji gona ya sahibu taji tsanina ɗaya wanda kai kaɗai na fi ƙauna ɗasi da abban nana Mahmudi san ka ne hutawa ƙaunar ka ce kawai dacewa koyi da kai ake haskawa ayabe ka ne kawai burgewa da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi Ƙaunar ka kuma ai wajibu ne a cikin kaɗa abun gwaggo ne Habibu ɗa gurin Adamu ne lakabinsa ko Batijjane ne Ya ta kamar halittu ya mai gidan halittu na saman dukan halittu annabi san ka ne kawai hutu da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi Assalam alaika manzona Assalam ala habibina Assalam alaika gatana Mahmud anta maulana Ya ta gamar dukan bayi kai ne kake sanya sanyi kaunar ka ne da kiyaye wallahi Mustafa kai da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi Ya ta kamar annabawa Yusuf da kai yayi fakewa Musa da Isa da kowa daga kai ake fakewa Yan gangame dukkanin bi mai san kai ya zarce aibi Musa afiyaku dan masani kaunar ka annabi layi da hagar kuwar bayi annabi kai kadai muke so muradi
da mu dan Zahara ka datar da mu murtada daga Abdalla ne na Barhama shehu ya Barhamu ka hagal kuwal bayi annabi kai kadai muke so muradi ya mai daban-daban da kai ne kake raban sai da sirrin yaban gaban saboda kai sayyidul anam ya rabi urtab sani ya kashi fulkurab da ya isil arab abin yabo sayyidul ajab ka hagal kuwal bayi annabi kai kadai muke so muradi ya sayyidul wara da abba ga zahara annabi mai kokon hira ya mahmud mai ikira ya